Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 6 ga watan 7 watan Juye na 2025. Yau ranar Dimanshi kenan. Torodi cikin jihar Talabiri. Yau sojojinmu masu albarka bisa ga info militar an kashe 'yan ta'adda mutum 193 kenan mutum 207 wanda aka samu nasara da jirgi aka zo aka kai musu wannan farmaki tare da samun bayanan siri da wani farmaki da suke son su kai muna a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan ayi neutralizan kinsu an kashe su kuma tare da makamai wanda an ka kwasa galima ga wannan 'yan ta'adda tare da motuna masu tari yawa wanda FDS kinmu suka samu nasara suka kai ma wannan hari domin suna cikin reunion na suna cikin wani taro ne wanda za su kai ma Nijar hari. To sai aka samu bayanan siri wanda aka kai musu hari ta jirgin sama kuma tare da sojojin da muke cikin ƙasa. Allah subhanahu wataala Allah ya ƙara ma FDS kinmu daraja, Allah ya ƙara ma ƙasarmu albarka. Duk wani wanda yake so ya kama ƙasarmu Nijar ci baya, Allah subhanahu wataala Allah ya ga ƙarshen shi. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu ta Nijar. General Darme Abdurrahman Chani zaɓen Allah garkuwar 'yan Nijar, Allah subhanahu wataala Allah ya ƙara kare mu da shugaban ƙasarmu mai albarka Abdurrahman Chani ga irin ayyukan da kuke yi na ci gaban ƙasar Nijar, wanda yau 'yan Nijar sai hamdala muke yi alhamdulillah. Waɗanda suke can suke kira mu ƙasar mu shirin ko cikin gida suke ko diaspora, muna roƙon Allah ya shiryar da su idan ma shiryuwa ne. Idan ba ma shiryuwa ne ba, Allah subhanahu wataala Allah ka aza musu nuhin su akan su kadai. Allah ya ba mu zaman lahiya, ya haɗa kawunan mu duka 'yan Nijar baki ɗaya. FDS kinmu muna ta addu'a ko da yaushe Allah ya aza ku bisa makiya, Allah ya kare mu na ku duka baki ɗaya. 'Yan uwa, wannan labari da dumi-dumin shi ne yau ne aka yi shi ranar Dimanshi 6 ga watan 7 na 2025. 'Yan uwa, ku watsa wannan labari, muna farin ciki da ganin wannan babban nasara da sojojinmu suka samu akan 'yan ta'adda makiya Allah, mutanen da ba su da alƙibla. Allah subhanahu wata'ala Allah ya kawo ƙarshen duk wani ɗan ta'adda inda yake a duniya. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwa, ku fartashin wannan bidiyo, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.